Sai ku shirya, ku yi haraman shiga layi. Jirgi zai tashi nan ba da dadewa ba. Abba, kai mun alƙawari Ashfaz za ta zama matarka ta aure ko da bayan raina, da bayan raina, raina. Assalamu alaikum. Ga wani labari da dumudumin sa. Jirgin da ya tashi daga Jos a hanyar sa na Lagos a yau da safin nan ya fadi. Kuma dukkan wanda suke ciki sun mutu. Wani ma labaran mu sun tabbatar mana da cewa a cikin fasinjojin da suka mutu akwai Sani Muhammad Sani, akwai Abdul Abdul Jos, sannan akwai
akwai shahararren dan kasuwan nan wato Abdulmajid Abdullah. Wanda ya gasgata magi to lallai zai tabbatar da raye ku ba wani karwami da ke ciyar da mutum sai dabba mun fara filin mutum babbar asara ce a gare mu kuma mun yi sake da ban kuma kifin sara labarin su ne ya daya ya kuwa sace ni dan ɗanɗanin lokaci ya so ni da safe ya so ni da maraice yau kuma gashi baya nare ban san ya zan yi da rayuwata ba Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma innaka afuwan karimu, tuhibbul afuwu fa'afu anna. Rabbana habib alayna al-imana, wa zayyanahu fi kulubina, wa karrah ilayna al-kufra wal-fusuka wal-isya, wa ja'alna minar rashidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ashfa. Ku kun tare da hankalinki. Tunda yaron nan tsakaninki da shi sai Abdul. Tunda har kin gane kuskurenki. Kinji sai ki haƙuri ki daina. Kinji? To Kina so ki san sunana? Ga Katina. Shikenan ba komai. Kai ku da ganin shi har kin nace zaki amfani shi. Eh, kai ba ki sani na ku yan zai ce zai aure ni. Wallahi zan aure shi dan na san shi zai zame min madadin abu na jita. Ma me kika gani a jikin wannan ne da har ya tsaya miki a hankali? Kai ku sani ba. Kin ga idan shi? Kin ga tafiyan shi? Kin ga maganan shi? Kin ga sa kayan shi? Kan abin da ke.
Hello. Kike wanda muka haɗu nan? Muka bani katanka. Me ya faru? Mun ka kana rubuci. Ka zo ina tsaye. Aina kenan? Ani zo. To ina zuwa. Sona kullum muka yi alƙawari ya zo nan ya ki zuwa to ni ya zan yi da rayuwa na saba ko sai na daina shanta ba ko zan ciniki ki bar riba amsa min kinji ya biba danya danya ko mun saba ko sai na daina ta baba a gaban ka nake ina tuba ka ji kaina ka ji ya buba ko sai na daina shinta ba ko zan ciniki ki bar riba amsa min kinji ya bi danya danya ko mun saba ko sai na daina ta baba a gaban ka nake ina duba ka ji kaina ka ji ya buba Zalla gurin biba inni salla ji biba kai ma dalla dake biba soyayya zaki bar riba anta da jini suna sanka a gabobi na a tabe ganka a kahon raina akwai sanka tunani na a wani na ka ka taho kai min san barka duk wanda ya so ki ba ni ba na san ba san ki ni ba ni zan aure ki ba shi ba darajar kaunar ki ya bi ba san hada ta da komai ba gawo masoyi na in ka dawo ba daɗi na zan kwasa tuwo da hannuna in cura tuwo a burina a cikin bakin ka hannuna zan salo miri masoyi na autar mata fa sai biba an miki wauta a yabi ba ni matsala ta guri
soyayya ta ki dan duba ki gaban kausa wa kowa ba Danya danya kuman saba ko sai na daina shanta ba ko san cinki ki ban riba amsa min kin ji abiba Danya danya kuman saba ko sai na daina ta baba a gaban ka nake ina duba ka ji kaina ka ji abuba maka wasa a fasihina kaina a ƙasa masoyina ya zan kosa a jami suna gagar gasin samarina da bazar ka nake rawa guna Abdulaziz Dr. Ahmad ne? Ki hakuri so uku kina waya Na, ba komai. Ina jinki. Da mu wani abu ne ke son ki maka. Me kenan? Ina son ka da aure. Aure? Kin taɓa yin soyayya? A'a. Ba zan aure ki ba. Yanzu na gani cewa kin yi mu'amala matan da za ku taɓa ku ba. Hello. Dr. Ahmad. Magana daga na gaya miki jiya kada ta bata miki rai. To ai ba komai. Ni fa maraya ne ba ni da kowa. Za ki yi aure ni? To ai ba komai. Ko ka kaɗe ka rage abin yi ina son ka haka. Na gode. Sai an jima ko? Bye. Sai an jima. Da na wata ɗaya ne shi ke nan kullum aiki tafiye-tafiye a gaskiya ne wallahi ba zan iya irin wannan rayuwa ba Daurin aure jama'a ana gayyatar ku daurin auren Dr. Ahmad da Maryam insha Allah ranar Juma'a 3 ga watan Mayu 2003 wurin daurin aure tudun wada GRA lokaci karfe 2:30 bayan sallar Juma'a Allah ya bada ikon zuwa amin Thank you.
Assalamu alaikum. Lafiya biki bacci bayan yanzu? Watan kai, din cin mutunci da wulakanci, zaka ma yi aure, sai dai in gani a TV cewa zaka yi aure. Ko yau za a yi ta kare. Ba zan sake ki ba. Wallahi, wallahi baka isa ba. Baba dan Allah dan Annabi ka zo gidanmu yau. Dan Allah dan Annabi yanzu nan. Dan Allah baba ka zo. Hello. Kin dauka a bayar da kyalan gaya fuskarki ta isa ta boye abin da yake ciki. To karya ki. Yau nake so in nuna miki yadda ake sa a baya. Wannan shine a baya. Hijabin da ke boye duk wani abu da ba ka so. Dalilan suna da yawa. Na ɗaya. Abba, ka yi min alƙawari Ashfas za ta zama matarka ta aure ko da bayan raina, da bayan raina, da raina. Abba, ka yi min alƙawari Ashfas za ta zama matarka ta aure ko da bayan raina, da bayan raina, da raina. Wannan dalilin ne zai sa ka farka ne. Akwai hanyar da za mu bi. Dr. Ahmed, wace hanya ce? Zo ne shi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Dr. Ahmed, abu maji? Ashfat! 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 Ahmed, Doctor, salam alaikum.
Abdulmajid.
Nawaz! Kai! Ni ban san inda aka kai shi ba! Ban san inda aka kai shi ba! Hello. Aslam. Ni tu ya kuma ta rasa. Na wasu ina hannu. What? Saboda haka abin da yake so da ku. Ku kawo min dana. Ku bi shi. Ka sarri bi kai. Ma da railway. Da kai duk kai ne Almaji Abdulmajid kai ne Abdullah of course ni ne Abdulmajid ni ne Abdullah sai at a point character din yana canjawa Allahu akbar wato yanayin soyayya baya canzawa izuwa duk kuma sai nake gani kamar akwai dangantaka ta kauna tsakanin mu assalamu alaikum jama'a actually a baya wani film ne na zamani wanda yazo da wani sabon canji ba irin wanda muka saba gani ba wani concept ne wanda ni kai na zance ya burge ni matuƙa domin cikin films din da ne dai wani ina ganin wani sabon taku ne kuma insha Allah ina ganin zai burge ku kwarai da gaske ni gaskiya hakikanin gaskiya role din nan na hau gaskiya na ji daɗin shi kuma ban yi tsammanin zan yi abin da na yi ba a ciki gaskiya na bala'in jin daɗi kuma a yanda ni ce mace ɗaya kuma ina bugawa da maza wajen uku. Hello. Dr. Ahmad. Ka gane ni kuwa? Eh. Ka gane ni? So, afuwan numfashi. Idan ka ja shi, zai sinki. Kamar yayin da kuke shirya wannan fim mai suna a baya,
akwai wani guri da ibaki wuya ko kuma kika samu wani tangarda a ciki sanda ake yin aiki gaskiya guri daya ne ban wahala wurin da lokacin da aka zo za a kama ni za a saci wani zinara a wuya na lokacin wannan gudun da nayi hakikanin gaskiya na sha wahala kuma kamar wani guri ne zaki iya cewa shi yafi burge ki a cikin wannan film mai suna a baya gaskiya gaskiya ni guri biyu ne ya burge ni da kuma nayi abin da kowa sai yayi magana gurin da nake bin jirgi da gudu da kuma gurin da naje nan wannan jarumin da ake ce ma Alnubu amani ya Ali nake ce mishi da ake ce ma Alnubu gurin da naje nan mai tijaranci na bura uba na mai masifa a gidansa nazo ne in gaya maka ba fata ta aka ciyo ni ba da har zaka kai akwatin aure na ba tare da ka shawuce ni ba ka bude kunnuwanka da kyau ka saurare ni gurin ya burge ni don kuma bai tsammanin zan iya ba na ga farin ciki na wannan samun aiki da muka yi don ni a rayuwana ina jin ban taɓa irin aikin nan ba har da za a yi wani sabon salon abu a yi fuska ta musamman jarumin aktan nan mai suna Alinu ya yi amfani da ita a matsayina to kamar daga cikin iya role din da ke kika buga akwai wani bangare da kika ga yafi baki sha'awa ko kin fi jin dadin sa ko yafi burge ki gaskiya akwai inda kuwa nake ba ta shawara nake ce mata cewa Allah ya kawo mu lokacin da za ta mallaki dakin kanta yanzu Allah ya kawo mu lokacin da za ki mallaki dakin kanki dan shi zaman aure haƙuri yake domin kayan kanmu mu ma haƙuri muke ni na yi bari na bari wurin nan ya mun daɗi na ji ma ina harin wannan a baya sama da shekara biyu ina Allah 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 ya kawo lokacin da za a ce an yi kuma da ni Allah sa inda aka fara asa Allah sa tsakiyar ma asa har ƙarshen asa ina matukar farin ciki da godiya ga Allah a game da wannan film mai suna a baya da muka gama shirya shi kuma film ne wanda ya kama hankali wanda yake bukatar nutsuwa in zaka kalle shi film ne wanda izo da zamani da canje-canjen abubuwa na cigaba da aka samu a duniyar film din ta Hausa a to a directing ɗinka na wannan film wani waje ne ka fi jin daɗin directing ɗin shi gaskiya inda na fi jin daɗin directing guri biyu ne da iya court Abba kai min alƙawari ashfas za ta zama matarka ta aure ko da bayan rai ko da bayan rai da kuma inda shi Alunu yake cire fuskar Dr. Ahmad a
waƙoƙin fim ɗin nan kuma ga su dukkan su dai ba wanda ba ta da daɗi. Wacce ce ta fi maka daɗi, ka fi jin daɗin aikin ta? Gaskiya waƙa da na fi jin daɗin aikin ta kuma ta fi min daɗi ita ce Anya Anya. Anya Anya ku mun saba ko sai na daina ta baba a gaban ka nake ina tuba ka ji kaina ka ji abuba. Anya Anya ku mun saba ko sai na daina shinta ba ko san ciniki ki bar riba an sami kinji ya bi. Storin ya kai shekara biyu da rabi a aji, sai yanzu Allah ya nufe mu da yi shi muka yi kuma muka gabata.